Hassan M. Yusuf TV. Ana tare iya wuya. Tunda kin ga ina kaunar kila didi. Duniya ke ce nake kallo. Zanyi komai akan ki duba ladidi. Ba ni ja baya duk ya kin je ladidi. Lalla naga kuna shirin ku saka ni a roƙa. Ta lokaci na bar ni domin na ja zare na mai biyar ki zan sashi rana ladidi ladidi kin sa ina ta nema na sauke duka girma ciwon sanki na fama ladidi gani ina neman ka da gaske ina kaunar ka ina kwana da begen ka Kina da tsari masoya ni ne na fari keke boye siri na ladidi bani hannun ki mutafa kina da kyawun sifa kin yi ado da atamba zo ki yi min rumfa soba Aisha dole kabar batun saka lalle zuciyata na kulli bani so ladidi sharri je ka nemo gunar ka ka bar batun ladidi oh mun yi shakuwa dake ashe bani rabuwa dake ashe ke kamar zara ce yaushe zama ne dake san kora ko wa kalla yarin kalla kina da tsada ya tagulla yarin ya ladidi yarin ya ladidi naga kuna shirin ku saka ni a roƙa ni cikin kuwa zai zo ya enta Hassan M. Yusuf TV. Ana tare iya wuya.